Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci. Wannan darasi ne da za mu yi na koyon Larabci. Da mu kawo bayanai insha Allah da dukkan abubuwan da insha Allah muka san dai zai taimaka wajen fahimtar Larabci. Sannan za mu fara abin ne a matakai-matakai. In kana so ka fahimci darasin nan sosai ko kuma kana so ka fahimci Larabci insha Allah ka bibiye mu a wannan darasi da za mu yi. Ba tare da mun tsawaita magana ba, za mu yi magana akan abin da ake kira damiri, ma'ana wakilin suna a Larabci. Damiri a Larabci sun kai guda 12, amma za mu fara da guda 5 daga cikinsu. Idan muka yi su insha Allah aka fahimce su, za mu zo mu ɗora har mu gama da su, sannan mu shiga waɗansu ƙa'idodi na Larabci da zai taimaka. Damirin da za mu ɗauka shi ne akwai a cikin damirai akwai huwa, akwai hiya, akwai anta, akwai anti, akwai ana. Ma'anansu huwa shi wanda baya nan, sannan akwai hiya ita ma ba ta nan, sannan akwai anta kai da nake magana namiji, anta, sannan akwai anti ke da nake magana ta mace, sannan akwai ana ni mai magana, sawa'an ni mai magana namiji ne ko ta mace zan ce ana. To bari mu ba da misali guda ɗaya kafin mu haɗu a darasi na gaba. Kaman kalman kataba ya rubuta, ma'ana huwa kataba, amma ita sai in ce hiya katabat, ƙarshen shi kaga da sukun, hiya katabat. Sannan anta kai da nake magana ce anta katabta, kai ka rubuta. Sannan ke da nake magana ta mace sai in ce anti katabti, ke kin rubuta. Sannan ni mai magana sai in ce ana katabtu, ni na rubuta. Kaman kalman ƙara'a ya karanta, sai in ce huwa ƙara'a, sannan hiya ƙara'at, sannan ce anta ƙara'ata, wa anti ƙara'ati, wa ana ƙara'atu, ni na karanta. Ala sabil misal an aqula ana qara'atul Qur'an, ni na karanta Alqur'ani. Mu haɗu a darasi.